haka kadan ke kara yau yayi mu je dan maza haka kadan mu je again duba da kai mu je kira duka da kai dan maza ka aga yawwa to mu je yaushe wallahi na gaji kai ta abu daya ba za ki gane ba alƙali na gode to alƙali ƙasa kaɗan da reflector kake shiga dan yi ba kaɗan to je ki canza